Yau Litinin za a kammala wasan mako na 10 a Premier League inda Sunderland za ta karbi bakuncin Everton a sabon filinta na Hill Dixon. Karo na farko da za su kara a babban gasar tamola ta Ingila tun bayan 2016 da 2017. Kuma Everton ce ta yi nasara da ci 5-0 ko ɗaya gida da waje. Manchester City ta koma ta biyu a teburin Premier League bayan doke Bournemouth da ci 3-1 a Etihad. City tana da maki 19 tazarin 6 tsakaninta da Arsenal mai jan ragama da kuma maki 1 tsakaninta da Liverpool ta 3. Ita kuwa West Ham United ta doke Newcastle United da ci 3-1 a wasan mako na 10 a jiyan. Karo na farko da ta ci wasa tun bayan nasarar da ta samu a kan Leicester City a cikin watan Fabrairu. Kuma karan farko a bana tun bayan da ta je ta doke Nottingham Forest da ci 3-0 ko ɗaya a cikin watan Agustan nan. A wani labarin kuma Eyimba International ta doke Kano Pillars 2-0 ko ɗaya a wasan mako na 11 a gasan Premier League a jiya Lahadi. Ita kuwa Barau FC ta tashi baci da Wikitoris a garin Kano a filin wasa na Sani Abacha da ke kofar mata. Sauran sakamakon wasan mako na 11 da aka buga a jiya Lahadin. An tashi baci tsakanin El Kalem Warriors da Enugu Rangers. Kurodu City ta ci Queen Khalifa 2-0 ko ɗaya. Abia Warriors ta je ta doke Tornadoes da ci 2-1 har gida. Da wanda Rivers United ta ci Nasarawa United ɗaya mai ban haushi. Da kunnen doki 1-1 tsakanin Shooting Star da Katsina United. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invitta.